A ziyarar da tashar Kawo TV Plus ta kai makarantar secondary da ke garin Kawo a ƙaramar hukumar Gabasawa, mun gano cewa ajujuwan da ake gina musu marasa inganci ne, bai kamata a yi su a haka ba. Bari mu saka muku bidiyoyi domin ku gani ajujuwan kwata-kwata ba su cancanta ba. Ba su cancanta a yi su da wannan kayan aikin da aka yi ba, ajin gaba ɗaya bai gini ba. Bari ku ga bidiyoyin. Wannan da kuke gani kafar bene ce fa, kun ga da burbushin bulo aka yi ta, kun gani gashi nan ta fara bulewa tun kan mutane su fara hawa, kun gani matakalan bene ce. A rasa da me za a yi ta, wai sai da irin burbushin bulan nan gunta ai, kun gani tun yanzu ta fara bulewa tun kafin mutane su fara taka ta su hau, gashi ita kadai ta fara fashewa, kun gani da ragowar bulo aka yi ta, ita da ya kamata a yi ta da concrete mai kyau. Nan kuma da kuke gani aji ne, kun gani bulan ya fara tsagewa tun yanzu, kun gani tun yanzu fa, tun kafin a gama aiki, kun gani bulo ya faffashe, gashi nan dai ya faffashe, an ɗora mai nauyi, gashi kun gani, kun ga wani guma ciko aka yi a ciki, ba ma bulan agun, ciko ne kawai. Haka ake tunanin 'ya'yan mutane su je su shiga, ana nufin a kashe su kenan, kun gani gashi dai nan, kun gani a fashe yake, gashi na kafar bene ne, kun gan shi tun yanzu ya fara fashewa, kawai dan ciko ne aka yi abu to ya bintire tun kan mutane su fara hawa, gashi yana fashewa da kanshi. Balantana mutane ɗaruruwa ake sa ran su hau, gashi ga ɗaya kafar benen ita ma dai a fashe take, kun ganta dai ga kofar nan gashi ta nan a fashe take, kafar bene ce, abu gaba ɗaya ba inganci. Gashi kun gani nan window ce fa, window ce gashi nan bulan tun daga na saman gashi a tsage ta bulan, kun gani nan kuma ajin ƙasa ne, ajin ƙasa ne gashi nan wajen window, tun daga saman window har ƙasa duka a tsage, an ɗora mai nauyi a kawai a haka. Nan da wani ajin a sama, kun gani nan ma a fashe yake bulan, gashi nan a fashe yake gaba ɗaya ya ɓuɓɓuntire, kuma an ɗora aji a saman shi. Haka ake tunanin 'yan adam su shiga su zauna, bulo mara inganci, giri mara quality, kun ga fa wai har da ma kun gani an ɗora mai nauyi, gashi nan a fashe, an yi ciko da wani kwali, gashi nan dai ku kalla. Al'ummar garin Kawo suna neman ɗauki, a zo a ruguje ginin, a yi musu wani ko kuma a ruguje shi duka a haƙura. Kun gani ginin gaba ɗaya bulan ba shi da inganci, ba shi da quality bulan, kun gani gashi dai a fashe yake, kun ga wannan shi ma gashi ya fashe, ga wannan shi ma ya ji nauyi ya fashe gaba ɗaya ya rugurguje. Kun ga fa nan wai wajen window ne, ciko kawai aka yi, ciko aka yi, ajin ƙasa ne an ɗora mai nauyi aka, gashi kuma wai a haka a cikon 'yan adam za su shiga. Kun gani nan gashi nan fila ce ta sama, kun gani gashi gaba ɗaya abun ba inganci. Ya ake so a yi da al'umma? Gashi kun gani dai, kun gani a tsage yake, nan mahaɗar ginin ce ta ajin sama ce, kun ganta ga ta nan a tsatsage, ga ta nan ku duba ku ga mahaɗar ginin ce, amma ɓula kawai ake gani, ta ajin sama ce, kun ganta ga wata ƙofa can, kun gani kun ga ƙofar ga ta nan, aji ne wai a haka, mahaɗa ce kuma ta sama. Me ake tunanin iska ta zo za ta yi wa gurin? Kawai ɗori ba ake, ba aiki mai quality. Mahukunta ya kamata ku duba, wanda kuke da alhaki akan abun ku duba ku gani. Kun ga fa wani bulo a gaba ɗaya a faffashe, bulullukan gaba ɗaya ba inganci, bulo ba shi da inganci, duka a faffashe yake. Kun ga fa kawai jajjonawa ake, a haka 'yan adam ne za su hau kai. Ku duba ku ga, ku duba ku ga, ku duba ku gani. Mahukunta ku kalla, ku kawo ɗauki makarantar secondary da ke Kawo, ƙaramar hukumar Gabasawa. A nan ake wannan aiki, kun gani joni ne kawai.
tun kan a gama abu yana marmashewa da kansa. Wannan shine rahoton da Kawo TV Plus ta ɗauko muku. Ku ci gaba da kallon tashar Kawo TV Plus domin samun labarai masu inganci, sahihan labarai. Mun gode da kallon tashar Kawo TV Plus. Kar ku manta ku yi follow ɗin wannan shafin namu, sannan ku yi mana subscribe, ku yi liking, ku yi sharing. Mun gode sosai da kallon tashar Kawo TV Plus.